Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Asiya yandoma. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ina godiya ga iyalan sarkin Katsina yadda suka rinka yi man addu'a da fatan alkhairi. Sannan ina godiya ga ƙawata Amira Abdullahi Radda wadda ta taya ni tura wannan bidiyoyi, domin ita kanta ta ji ciwon cin mutuncin da aka yi ma masarautar Katsina da dattawanmu da ɗahir mangal da Aminu Bello Masari da sarkin Katsina. Ita kanta ta ji ciwo kuma ta taya ni wurin turawa abin da ke cikin zuciyata na faɗi. Na gode maku da addu'a da fatan alkhairi da kuka yi man. Na gode. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Wannan saƙon godiya ne gare ku. Mutane da yawa na tambaya ta ina za su rinka kallon bidiyos ɗin Asiya yandoma, ta ina za su rinka ganin bidiyos. To ba ko ina za ku rinka ganin bidiyos ina ba, wanda ne a take in ba YouTube ba. Ku je YouTube channel ku yi sacin Asiya yandoma TV. Idan kuka yi sacin kuka ga Asiya yandoma TV, sai ku je ku danna subscribe, sannan ku danna notification domin sanar ƙararrawar da na ɗora shiri na za ku gan shi a sauƙaƙe. Ku je YouTube channel mai suna Asiya yandoma kuma ku yi subscribing. Sannan abin da nake so in sanar da waɗanda suka kira ni a waya da zummar su hirgita ni ne ko su tsorata ni ne don in daina yin bidiyo akan Samir Bala, wallahi tallahi sai dai in saboda jini, sai dai in a kashe ni ɗin, kamar kalmar da kuka gaya ma, amma ba zan daina ba, saboda na zagi Samir ne, saboda ya zagi iyayenmu, sarakunanmu, dattawanmu na Katsina. Duk wanda zai zagi uban wani, to ai ya zagi iyayen wasu, ya ma iyayen wasu batanci. Shin shi ma a zagi uban shi, a zage shi, ya ji shi ma raɗaɗin da 'ya'yan bayan Allah nan suka ji a zuciyarsu. Uba bai fi uba ba, uba bai fi uba ba. Kuma ni a ko'ina ina kare mutunci da daraja da kima sarautar Katsina da dattawan Katsina. Ni 'yar Katsina ce, idan habban nuna fashina ba, wallahi dallahi ba Katsiniya ba ce ni. Takenmu ne fa, kunya gare mu ba dai tsoro ba. Katsina aka haife ni, kuma dole in kare mutuncin masarautar Katsina. Wallahi ko da za a zaman wuka a wuyana a ce sai na ce wannan bidiyon da dai kaza, na kwammace a yanka ni, amma ina nan akan bakana na kwato ma masarautar Katsina da dattawanmu mutuncinsu, saboda sun haifi Samir, sun girmi Samir. Samir ya zage su, banda zagi ya yi masa batancin luwaɗi da zina. To dan ni na zagi Samir sai kuma a ga laifina? Samir Bala dole in zage shi, kuma dole in zagi mahaifin shi, ya ji raɗaɗi da ciwon 'ya'yan bayan Allah nan da suka ji. Ni ba ɓoye kaina nake yi ba, wallahi tallahi babu sata ba maita ba cikin shege. Wallahi ba zan taɓa ɓoye kaina ba, saboda Samir Bala kayan banza, sakarai kawali, wanda bai san ciwon kanshi ba, wanda bai da kishin jihar shi, butulu, wanda duk abin da ya zama, duk wata takama da yake yi a Katsina, saboda mutum ukun nan ake raga mai: ɗahir mangal, sarkin Katsina, Aminu Bello Masari. Saboda wa'innan mutanen uku, kuma da su Samir ke takama, yake ci yake sha. To ba zan taɓa raga ma Samir Bala ba, ko kaɗan. Ba zan raga ba, kuma ba zan ji tsoro ba. Zan ci gaba da yin abin da nake yi. Wallahi tallahi ina nan kan bakana. Muddin Samir Bala bai hito midiya bai ya faɗi cewa sharri ya ma sarkin Katsina, sharri ya ma ɗahir mangar, sharri ya yi ma Aminu Bello Masari, wallahi billahi na rantse da daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ci gaba da yin bidiyo kenan ina tozarta Samir Bala. Na ci gaba da yin bidiyo kenan ina wulakanta Samir Bala, saboda iyayenmu ne, sarakunanmu ne, dattawanmu. Katsina su ne jigonmu, da su muke takama. Dan me za mu bari? Ba za ta yi ba. Allah ne ya kawo ƙarshen munafincin ka Samir.
ya za ka taɓo masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarkin Katsina masoyin manzan Allah ne, kullum da tasbih a hannun shi lazimi yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum cikin tasbihi yake yana yi ma manzan Allah. Ta ya dole Allah zai wulakanta ka, saboda kowa ya san dattijan arziki ne. Ubangiji Allah ya ƙara kare ka daga sharrin masharranta. Sarkinmu, ubanmu, maganin kokanmu, mai ƙwato ma mutum mara yancin shi. Allah Ubangiji ya daɗa kare mu kai darajar soyayyar da kake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare ka, ya kare iyalanka. Wallahi ba zan fara ba. Masoyin manzan Allah, a taɓa masoyin manzan Allah. Abdulmumin musulmi ne kuma masoyin manzan Allah. Wallahi ba za a taɓa Abdulmumin in ya shiru ba, ba za a taɓa Aminu Bello Masari in ya shiru, ba za a taɓa Ɗahir Mangal in ya shiru ba. Mutane da yawa suna commenting cewar wai kuɗi aka bani in yi wannan bidiyon. Wallahi tallahi ba don kuɗi ne ba, kuma bani so a bani. Darajar jihata na kare, saboda dattawanmu ne sun haife shi ya zage su, mu kuma ya girme mu ya haife mu ma muka zage shi, saboda su ba sa'annin shi bane ba. Mu ne daidai da shi idan yana takamar rashin kunya gidan ya tadda. Mu ma yanda ya zagi iyayenmu, dattawanmu, sarakunanmu, shi yasa na fito na zagi Samir, na faɗi asalin Samir. Masu kira na kuma da rubar cewa za su kashe ni ko za su ɓadda ni ko in ban daina bidiyo ba. Wallahi tallahi ba zan taɓa daina bidiyo kan Samir Bala ba, kuma ba zan taɓa daina zagin Samir Bala ba muddin bai hito ba ya ba iyalan sarkin Katsina da sarki haƙuri kan ƙazahin da ya masa ba. In bai hito ya ba Ɗahir Mangal haƙuri da iyalan shi akan ɓatancin da ya, in bai hito ya ba Right Honorable Aminu Bello Masari haƙuri ba da iyalan shi ma, wallahi ba zan taɓa daina bidiyo ba. Raina fansa na ɗaukan ma raina, na ƙwammace in rasa rayuwata akan kare mutuncin dattawan jihata. Na ƙwammace in rasa rayuwata, na sai da raina fansa wurin kare masa mutuncin su da martabar su. Iyaye ne gare ka Samir, iyaye ne gare ni, iyaye ne ga kowa. Sarki uban kowa ne, amma shi bai damu ba, iyalin shi ba su damu ba. Mu ne daidai da kai, saboda inda habba adalin sarki bane ba wanda zai ji ciwon batancin da kai mashi. Babban bakin ciki na farko wanda wai wa'inda da su kake ci kake sha, wai su kake yi maɓatanci. Ina amfanin ka Samir? Baka da amfani. Masu kira na kuma na za a kashe ni, I'm waiting for you. Na gode, zan tsaya daga nan ku saurari kashi na biyar. Wannan shine kashi na 4, saƙon miƙa godiya ga al'ummar jihar Katsina da kewaye, ba ma 'yan Katsina kaɗai ba. Sannan masu buƙatar ganin bidiyos ina a sauƙaƙe, ku je YouTube channel ku sacin Asiya Yandoma TV domin ci gaban kallon bidiyos ɗina masu ma'ana, masu zafi. Nan ne za ka je ka ga bidiyon Asiya Yandoma a sanga. Na gode da addu'a, na gode. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya ba mu abin da muke nema. Allah Ubangiji ya ba sarkin mu haƙuri, ya ƙara mai haƙuri da juriyar wannan ɓatanci. Allah ya ba iyalanka haƙuri, Allah ya ba iyalan Ɗahir Mangal da shi kan haƙuri, Allah ya ba Aminu Bello Masari haƙurin wannan ɓatanci da wannan la'anannen tsinannen duniya ya yi. Ka yi mai ikirarin kisa Samir, ka yi kaɗan. Allah ya fi ka, na fi ƙarfinka wallahi. Na hika mutunci a jihar Katsina wallahi, saboda duk wanda bai san mutuncin uban wani ba to wallahi bai san nashi ba. Iyayen mu ka taɓa, jigon mu ka taɓa. Dole kada ku ci gaba da asarar katin ku, kuna kira na ko kuna yi man text na za ku kashe ni ko za ku yi man wani abu. An bani kuɗi ne don in hito in, wa ya bani kuɗi, wa ya san na yi? Ba wanda ya sa ni in yi, ni na sa kaina saboda in kare mutuncin jihata. Na gode daga taku Asiya Yandoma. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Mu haɗu a kashi na 5 domin jin ƙarashin bayani akan yariman munafukai wato Samir Bala.